ran ne da ya ga ba mu na nufin cewa ba wani mu da abin da yake a'a ko a ka'idan nan farkon zama kafin a fara waɗannan mun zauna da baki ɗinmu da masu karantarwa da shafa wurin nan muka yanke wata shawara irin wadda malam da shi da malaman da suka kawo gudunmawar kare tauhidi a lokaci ya kana abu wani ya kana stari sun je nan bayan sun gama komai da komai suka je nan masallaci nan makarantar kai shi ke suka zauna suka ce to dukkan su abu ɗaya suke yi don haka kowa na ɗaya daidai na ɗaya kuskure idan wani sa ya kuskure da maimakon a tafi al'aya a tafi social media wannan zaman nan da ni a tabbatar kurakuransa da ni aka yi lokaci za a fita maka wanda ba su dace ba ce to maimakon haka sai a fara tuntuɓa kuma shi ma wannan kuma ya ce idan ka tuntuɓi mutum ta rasa in abun ne ya gagara to in yi so sai ka cira ɗaya wancan su abin da suka tsaya a kai ke inda yake a rarrabe suke ba waje ɗaya suke ba mu da yake waje guda muke sai idan har ka tuntuɓi mutum ya kuskure ka masa gyara yake to ka kawo yaran da kai ɗaya. Assalamu alaikum Malam Abu Alim, ina karatu afwan. Majalisa zauna za mu kira dukkan malaman wurin tattauna a nuna fitar da gaskiya a ciki haka zai dauka ko da abin da muka shirya kenan kuma abin da ya kamata a yi kenan dama amma sai waɗansu suka yi gaggawa ba su bi waɗannan ka'idoji ya sa ka samu waɗannan matsaloli da ake samu amma mu abin da ba yana nufin cewa shi abin da ya faɗa da shaɗu ba abin duk wani mai karantawa kai ba mai karantawa ba duk wanda yake da alaƙa da majalisin nan ko ɗalibi ne baya komai ya wani abu a wani waje za a alaƙa shi da wani waje kun bayyanta haka wannan na farko da yake zuwa kara haske a kai abu na biyu magana da ne ta kajira a bacin cewa na ce mu da mu bar ɗan bid'a ya zo kan wannan mimbari gara mu bar mutumin da yake yin kurakurai abin da ke wato waɗannan kuma kawai a fashe kan kurakuran musamman don zuwan sun fasa lafiya haka ana idan kurakurai ana gyarawa dama abin da muka faɗa kenan in kai kuskure na gyarawa kai kuskure na gyarawa kamar da ba kuskure amma ba wai cigaba da kuskure ba to malami mai yin karatu yana kuskure ana gyara masa gara shi akan ɗan bid'a domin ɗan bid'a shi zai zo ne ya ɗauke cire maka yin sunan da ke cikinka isa kan bid'a ya kawo maka shigohi ya kawo maka waɗansu abubuwan da za su bata maka addininka saboda ka sai sa malamai kamar su shekul islami ibn sirin yake cewa kar ka ɗauki ilimi a wajen ɗan bid'a saboda me saboda zai iya sa maka shakku saboda yake ce ilimi din na addini ne kuma ka san daga gunwa za ka ɗauki addinin ka saboda haka wannan magana har yanzu muna kanta cewa akan ɗan bid'a ya koyar da kai gane me kurakurai ko yake ana gyara masa an gane ko wannan shine ka'idar zama shi ne ka'idar ilimi da kuma tafiya wanda za su je su faɗi wasu nan gaba wannan suna faɗa ne kawai saboda zan zuciya su amma wannan haka matsalar take ɗan bid'a fata maka akida yake yi akida kai ke lalatawa dan bid'a bata maka an gane ko kuma mutum da bid'a ba hada kungiyar ci duka duk kungiyoyin da kungiyoyin bid'a ba wata ta sunna ko da ta sa karatun ta sunna wani ke Assalamu alaikum. Wato ƴan uwa kun ji karatun Malam Sagiru, wallahi ba ilimi bane wannan karatun kwata-kwata, shine magana gaskiya. Bidiyon baya abinda ya lissafo ya hada gaskiya Malam Sagiru Allah ya fema kuma Allah ya ganar da kai. Ba gaskiya magana ka ba adalci, ka hada kungiyar izala da wayannan dariƙoƙin. Sannan a bayaninka da kai zo kana faɗi wai da ɗan bid'a ya karantar da kai. Ɗan bid'a ya faɗi da kansa
kamar yanzu in kace kai dan kungiyar izala ne to kai dan bid'a ne a wajen malam Sagir, kana cewa kai dan izala ne to kai dan bid'a ne. Kaga wannan ai ba karatu bane, kuma wancan karatu da ya karanto malam Sagir bai fahimce shi ba. Shi yasa abin da na so da malam Sagir da ya zauna a mai kokarin sa ya ci gaba da kokari, irin tsallakewa da shiga wani waje wanda in ya shiga ba mai iya kwato shi. In muka rufe kofa anan wallahi dan ba mai iya kwatowa sai dai kai zagi, amma a ilmance ba za ka iya kwato shi ba. A ilmance ba za ka iya kwato shi ba. Kun ji da ya fara lissafowa ya karanto zancen Imam Malik, zan nuna muku zancen da yazo ya hada da kungiyar Izala da ta Tijjaniya da ta duk ya hada su kungiyoyin bid'a ne. Da haka da dan Izala yazo ya karantar da kai a dutsen tanshi gwara sun bar mai kuskure yazo ya ta kuskure, saboda dan Izala dan bid'a ne, saboda dan Izala dan bid'a ne kuma zai bata ma aqida. To kaga yana daga cikin ibtila'in da aka samu, faɗaɗa mas'ala ta ijtihadi a mayar da ita mas'ala ta aqida. Kaga yanzu shi a wajen malam Sagir dan Izala zai bata ma aqida. To wace aqida? Wace aqida zai bata ma? Daman yana da wani aqida ne sabanin aqidar sunna dama? Kai Allah ya kyauta. Sai wannan ba karatu bane duka, amma tsaya in nuna in karanto. Allah ya sa mu dace. Ga wannan maganar wacce shi malam Sagiru ya karanto ta gashi, kuma ga abin da malama suka faɗi akan ta. Yawwa, malam Sagiru wannan ba karatu bane, kuma duk ɗalibin ilimi in yaji wallahi zai ji takeici, wani ma zai iya yin kuka. Kuma wannan karatun jahilai ne irin na wannan gurin da ake yi. Daman ai abin da yasa kaga hatta yaron da ake ta magana akan sa, wato irin salon karatun da ake yi a wajen shine yaron yake kai. Ai yana da magoya baya da yawa, saboda irin hanyar da ake bi nan shi ma yake bi. Ba wai karatun bane, a'a irin hanyar da ake bi shi ma ita yake bi. Allah ya kyauta. Ga wannan magana ta Imam Malik da malam Sagiru ya karanto, kuma wallahi kwata ba haka ai take ba. Ga maganar gata. Bayan malam ya gama yin bayani akan ahlus sunna, yazo yayi bayani akan ahlus sunna, yace wahum firqatun wahidatun la tata'addad, sai yace waliza summu bil jama'a. Yace qala ta'ala fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Sai malam ya ci gaba da bayani, sai yace walaysa lahum ismun, sa'annan su ahlus sunna ba su da suna yu'rafuna bihi da ake sanin su da shi, yace siwal islami was sunna, in ba musulunci da sunna ba. Sai yace wa ma dalla alaihi ma min al-alfaz. Kaga inda malam Sagiru shi ya taƙaice, kamar wannan fikira ce na zahiriya, shi malam Sagiru ya ɗauko ya kawo ta nan. Fikira ce ta zahiriya ya ɗauko, kuma shi ba zahiri bane, a'a rashin sani ne. Shi yasa wato in mutum ba shi da dabto a abu, ba shi da kayan aiki, zaka ringa fadawa ne cikin abubuwan da kai in aka zo aka ce ma kai dan kaza ne, sai ka ce a'a kai ba dan kaza bane, kai da jijiyoyin, amma fikirar taka fikira ce ta yan kaza. Shi wannan magana ga ta Imam Malik, ita malam Sagiru ya ruɗe da ita. Da haka yanzu in ka zo duk abin da zaka ga kanka, in dai kai baka ce ahli sunna bane, idan ka ce kai as-salafi ne, a wajen malam Sagiru kai dan bid'a ne. Kawai ambatan kanka da kai da haka kai dan bid'a ne. In ka ce kai sunanka al-asari, kai dan bid'a ne, mutukar bu za ka ce kai ahli sunna bane. To wannan ba karatu bane, kuma dukkanin wanda ya ji wannan karatun yana ɗalibi zai ji takaici. Kisa malam da ya zo nan gashi yace walaysa lahum, su ahli sunna ba su da ismun suna
yu'rafuna bihi da ake sanin su da shi sai ce siwal islami was sunna in ba musulunci da sunna ba sai ce wa ma dalla alaihi ma min al alfazi wa ma dalla alaihi ma min al alfazi da kuma abin da yayi nuni kan musuluncin da sunna min al alfazi na daga lafiza ko ka ce salafi kaga ai baka ce sunni ba baka ce ahlus sunna ba cewa kai salafi ko athari shine wa ma dalla alaihi ma min al alfazi da kuma abin da yayi nuni kan musulunci da sunna na lafuza da haka as-salafi al-athari duk ya shiga ciki sai malam wanda ya fi ni ya fi malam sagiru sai ya kawo zancen da malam sagiru ya karanto yace qala al-imamu malik rahimahullahu yace imamu malik Allah ya masa rahama yace ahlus sunnati yace su ahlus sunna laysa lahum laqabun yu'rafuna bihi ba su da wani laqabi da ake sanin su da shi yace la jahamiyun wala qadariyun wala rafidi yace yace ko kace musu jahami wanda yake bin aqidar Jaham bin Safwan Jahmiya kenan ko qadari wanda yake cikin tawagar qadariya ko rafidi wanda yake cikin shi'a kaga malan da yafi ni fahimta yafi malan sagiru fahimta sai ce wa ma dalla alaihi ma min al alfazi wa ma dalla alaihi ma min al alfazi da kuma abin da yayi nuni gare su alaihi ma kaga siwal islami was sunna din sai ce min al alfazi kuma wannan ita ce ka'ida ta karatu ita ce ka'ida ta makaranta ita ce ka'ida ta karatu ita ce ka'ida ta makaranta ita ce ka'ida ta karatu amma in ka zo kace iyaka waɗannan lafazan koda akwai ma'anan lafazan ba za a yi amfani da su to wannan ba karatu bane wannan ba karatu bane kaga ka zama dan zahiriya kenan kuma nayi imani malam sagiri in zaka ce masa dan zahiriya zai ce shi ba zahiriya yake ba amma wannan fikira ce ta zahiriya shi ma kuma yanzu in aka ce ina ne zaka ce wa kanka kai ahli sunna ne to wannan kuma wani karatu ne wanda in ka bada irin wannan ka'idar kai ma sai ai ma wannan tuhumar kai ma sai ai ma wannan tuhumar saboda wannan abin da na faɗi ina ne aka ce kace kai ahli sunna ne ai ba karatu bane haka kuma wa'ansu 'yan bid'a suke tuhumar ahli sunna amma ai ba karatu bane to ɗaya yake da zancen malam sagiri cewa ai in ba ahli sunna ko in ba musulunci ko in ba ahli sunna ba za a kira ka da wani abu ba ko da a ce a ma'ana sunna ake nufi ko da a ce a ma'ana musulunci ake nufi yasa wannan ba karatu bane wallahi kuma duk ɗalibin ilimi ya san wannan abin da malam sagiri yayi ba karatu bane ba daidai bane saboda abin da yake gurin malima shine al-ibratu bil haqa'iq la bil alfaz al-ibratu bil haqa'iq la bil alfaz wannan shine karatu abin da ake izina da shi haƙiƙanin abin da abin ya ƙunsa haƙiƙanin abin da ake yi a cikin abin shi ake izina da su ba waɗannan lafizan ba to in ka ce kai ahli sunna ne kai bid'a wannan cewa kai ahli sunna ne ya tseratar da kai ai bai tseratar da kai ba amma an kai da malam sagir in ka ce kai ahli sunna ne ka iya yin bid'a ma tunda kai ka ce kai ahli sunna ne ka iya kawai sunan shi wato malam sagir sunan ma in me shi ya ambaci kansa da wani suna ko da ma'anar sunan yayi nuni akan sunna a wajen malam sagiru dan bid'a ne mutum wannan ba karatu bane sam wallahi wannan ba karatu bane wallahi kuma ba za mu bakku ku bata abubuwa ba kana da matsala da kungiyar izala je ka kai ta matsala da su kana da matsala da su je ka kai ta yi mu ba mu matsala da kowa daga cikin sunna in ka ga mun kafe ka to mun ga kana nema ka jijjige sunnan ne kana nema ka dora mutane akan wata fikira ta bid'a to sai mu zo mu haska biyu al'umma bayani wallahi wannan ba karatu bane al-ibratu bil haqa'iq la bil alfaz al-ibratu bil iradati la bil lafz al-ibratu bil haqa'iq la bil musammayat duk ga Allah ya kyauta wallahi
in ban ya saba wayannan fa sai fa sun firrikita sunna fa kwata kwata an zo ana wani abu daban sabanin sunnar sai sun rikita kuma wannan da'awa ce ta jahilai ne suke son irin wannan ai da'awar kaga yanzu ya badda a ahli sunna dan wallahi dan izala ahli sunna ne amma kaga shi yanzu a mizanin a ma'aunin malam Sagiru kana cewa kai dan izala ne ko da a ce kaddara kai baka kungiyancin ko da a ce kaddara ba wata aqida kake ba aqidar ka aqida ahlus sunna a wajen malam Sagiru kawai kai kace kai dan izala ne dan bid'a ne kai Allah wannan karatu ne dan Allah wallahi dole malam Sagiru ka goyi bayan yaron nan inna tuyura ala ashkaliha taqu zani ce ta tadda muje duk jirgi ɗaya ne dole ka goyi bayan su wallahi duk jirgin ku ɗaya shine magana gaskiya shi yasa hannarin da tunani na cewa to ko malam Sagiru yana tunanin in aka fara tace waɗanda ba su karatu ba ana gamawa da yaron kansa za a jiyo saddan lizzari'a sai ya fara fitowa ya fara waɗannan bayanan ni kawai abin da na ka kenan saboda yana ganin in aka fara kakkaɓe irin waɗanda ba su karatu ba za a zo kansa shi ma shi yasa to tsayaye wa tufkar hanci shi yasa sai ya fara fitowa ya fara goyon bayan yaron sannan yazo yana karatun da duk duniya babu shi yanzu kawai daga kai ka ce kai dan izala ne ka zama dan bid'a me ake a cikin izalar bata gano shi malam Sagiru ba kawai in dai ba ka ce kai ahlus sunna bane kana cewa dan kaza ne kai kawai kai ka zama dan bid'a amma gashi malama waɗanda suka fili suka fi malam Sagiru karatu suka fishi ga abin da suka ce wa ma dalla alaihi ma min al-alfazi da abin da yayi nuni kan sunnar da abin da yayi nuni kan musuluncin min al-alfazi na daga lafiza sannan sai malamin kuma ya kazancan da shi malam Sagiri ya karanto kuma wani abu ma ni da naji ma na mamaki daga cikin waɗanda malam Sagiri yake istishhadi da su yake kawa a matsayin dalili hadda al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin waɗanda za su halatta masa ko su bashi damar badda a wanda kawai ya ambaci kansa da wani suna hadda al-Imam Ibn al-Qayyim ka duba kaga al-Imam Ibn al-Qayyim irin adalcin da yawa sufaye kuma wannan shine ka'ida ta malama ta karatu kuma cikin littafin da shi malam Sagiri ya karanto madarijus saliki da baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yace faslun yace lam yarid fil kitabi wala fi sunnati wala fi kalami sahabati wat tabi'ina madhu lafzil fana'i wala dhammuhu yace yaban fana'i kaga lafazi ne fa na sufanci fa lafazi ne ma na sufanci fa ba ma lafazi bane na sunna fa amma da yace bai zo ba cikin alqur'ani ko kuma hadisi ko kuma zancen sahabbai da tabi'ai a yabi wannan fana'in ko kuma a soke shi da yazo wallahi abin da yace a ƙasa abin da ya faɗi yace la budda fihi min at-tafsili yace wa bayani sahihihi min ma'lulihi wannan shine adalcin karatu shine ilimi in mutum ya faɗi lafazi ba yana faɗin lafazin ya zama dan bid'a ba wannan ba haka bane ba karatu bane sai an duba wani irin lafazi ne kuma yanzu da mutum zai sa wa kansa wani lafazi sannan kuma yayi aiki da sunna ahlus sunna ne da mutum kuma zai sa wa kansa lafazin sunna yayi bid'a dan bid'a ne kai Allah kyauta wala kuna ba mu wahala jahilai su ne muku kabbara kuna ba mu wahala wallahi haba malam Sagiru ana ganin ka kana da kokari kuma kawai shikenan sai ka rudu da wawaye da jahilai da suke ma kabbara kawai kuma ka ba hanyar karatu ka koma wani abu daban yanzu da dan izala yaje ya karanta dan bid'a a wajen malam Sagiru dan izala wanda wai zai bata aqida gwara sun bar wanda zai ta kuskure yayi ta kuskure kai Allah ya kyauta shi yasa Allah ya sa mu dace amma Allah kuna ba mu wahala wallahi kuma dole mu haska saboda in ba ka bar da a wasu nan sai ta koma wannan abu
da a wasu da sai koma wannan abin ka wannan ai ba karatu bane kuma ba wanda zai yarda da wannan karatun in dai ɗalibi ne kawai kana cewa kai dan izala ne dan bid'a kenan sannan kuma malam sagiri ka zo ka hada wai yan dariƙo wai da yan izala ai babu adalci anan ka sa su ka jera su duk ka sa su cikin yan bid'a wannan ba adalci ba karatu bane sam ba karatu bane kana da matsala da su a'a kana ganin kafa kungiya ba daidai bane to tsaya anan amma dai aqidar su aqida ce ta sunna waɗansu ƴan kusakurai da ake ta yi da kowan tsaya anan kai bayanin kuskura yanzu a wajen malam sagir in kace ni salafi ne dan bid'a ne kai in kace ni athari ne dan bid'a ne kai amma a wajen malam sagir ba a wajen malama ba